Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau tutorial ɗin da za mu yi shine za a nuna yadda za ka saurari dukkan kiran wayan da budurwarka take yi ko kuma duk wanda kake son bibiya ta cikin wayanka kuma ba tare da sun sani ba. Domin ganin yadda za ka gudanar da wannan abun ka ci gaba da bibiyar mu har ƙarshen wannan bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah once again. Kamar yadda kuka sani ni ne Sabiu Abdullahi Shantike kuma ni zan kasance tare da ku a cikin wannan tutorial har ƙarshen ta, fatan za ku ci gaba da bibiyon mu. Da farko kafin ka gabatar da wani abu kana buƙatar a cikin wayanka ko kuma a cikin wayar ita wadda kake so ka gudanar da process ɗin ko wanda ya danganta da ba wai iya budurwa ba, ɗanka ko wanda kake so kana sauraron dukkan kiran wayansa. Za ka ɗauko wani application da ake kira RMS Call Recorder. In ya so ka iya ɗaukowa a wayanka in ka samu riƙe wayan nata hannunka ka tura, sannan kuma duk kai saita abin da ya kamata, ko kuma in wayan ta zo hannunka za ka yi amfani da ita wurin downloading wannan application. Bayan ka yi downloading, ni ba na buƙatar yin downloading saboda ina da shi a wayata, directly sai ka je sai ka buɗe shi kamar haka kafin ka saita kenan a cikin wayarka kenan. Bayan ka shiga, abin da za ka fara yi ga wayanda suka fara buɗe shi zai nemi ka yi allowance. Dole yana buƙatar access da wasu daga cikin features na wayanka, wataƙila call zai recording call sai ya nemi permission ka yi allowance nasa, sannan zai nemi permission na storage ko kuma media nan ma ka yi allowance nasa. To za ka je can daga sama wurin wayannan layuka guda uku, domin a nan ne za ka tadda abubuwa da dama da inda za ka yi setting sai ka yi clicking a kansu directly, ba ruwanka da duk wayannan, sai ka tafi setting. A setting din inda za ka fara zuwa ka duba shi ne storage, wayancan duk ka kyale su. To abinda za mu saita a storage din nan, sai mu je kan home pass din nan inda za mu duba sai mu samu folder mai matuƙar wuya. Yanzu misali, bayan ka shiga za ka tadda wannan din wayanka ne, storage na wayanka kamar haka, sai ka samu folder mai matuƙar wuya wadda ba ma a shiganta balantana a taɓa tunanin cewa akwai wani abu a wurin. Kana sawa sai ka danna OK din nan, wato ka sa wannan ɗinka a wajen, wato duk inda anan za a yi storing dukkan call ɗin record ɗin, za a yi storing nasa a wurin. To sai ka ci gaba. Abinda za ka yi na gaba shine sai ka ɗora Google Drive naka, wato account naka akai. A nan wurin gashi already idan ka riga ka sa Gmail naka da Google account naka, to duk record din da za a yi directly za a tura shi ne zuwa Gmail naka. Kai kuma sai ka dinga shiga drive ɗinka a kan lokaci kana ɗaukowa kana ji, domin ka tabbatar da a wani matsayi kake. Kafin nan za ka synchronize Google Drive, za ka danna wannan kai allowance nashi. Bayan already sai ka riga ka ɗora Google account, sannan wayannan za su yi aiki. Bayan ka riga ka ɗora, to ka tabbatar da cewa wayannan ka danna su sun zama on shine. Sannan ka kumanta cewa ba za ka samu damar yin wannan, dole sai in akwai data connection kenan akan wayar, sannan za ka samu damar ɗora Google account naka. To wannan kenan. To wannan shine setting da za ka yi, domin ta nan ta Google Drive za ka dinga ji. Idan kuma har kana samun wayar tana zuwa hannunka, to za ka iya amfani da duk inda ka tabbatar cewa ka haddace folder da ka sakula wayannan recording naka, sai san da ka karba ka iya shiga ka ji recording din gaba daya. Wannan kenan. Wannan ina ga shine dai possible setting da ya kamata a yi. Bayan kaya haka, to za ka iya fitowa. Sannan kuma wani abu daya da ban sace ba a nan shine za ka iya ɓoye wannan application a cikin wayan ta yadda ba za ta iya ganin sa ba. Idan misali ka sa passcode din nan, zai tambaye ka sa passcode. Yanzu misali sai in sa, idan na ga dama zan iya danna wannan abun. Idan na danna shi, to zai zama cewa ba za ta ganshi ba kwata-kwata a wayanta, ko ta shiga jerin app na waya, ko ta Zenda ko Google Drive ta shiga ta sacin, za ta ganshi, amma kuma ba za a nuna mata inda za ta open nashi ba. Idan kun duba yanzu gashi nan ya bata kwata-kwata a wayana. Sai dai kuma a shawarce, kafin ka yi hakan ka tabbatar cewa ka gama saita komai hatta da Gmail naka, domin a wata wayan yanzu
za su ce ma idan ya ɓata yadda za ka gano shi shine in ka shiga wajen kira, idan ka danna star sai ka danna pin ɗin naka zai zo ma. Amma me a kodayaushe sai ka gama kowane setting sannan za ka sa shi, to ita kanta ba za ta gan shi ba. Sannan kuma duk lokacin da aka yi kiran automatically zai recording, ana samun data connection zai yi saving a wannan Google Drive naka, kai kuma kawai sai dai ka je ka ɗauko kawai ka ji. Wannan kenan, wannan shine ƙarshen bidiyo tutorial ɗamu. Ina fatan yan uwa za su daure su danna subscribe kamar da yadda muke faɗa a farkon wannan bidiyo, sannan kuma ku yi share zuwa ga yan uwanku su ƙaru. Sannan kuma insha Allahu za mu sa link na inda za ka ɗauko wannan application a cikin description. Sannan kuma idan ban manta ba, nan gaba insha Allah za mu yi tutorial akan yadda za ka gane, wato ma'ana kariya game da makamancin irin wannan abin, yadda za ka gane cewa an sama wani application a wayarka wanda baka ganin sa, da yadda kuma za ka yi maganin wannan matsalar. Nan gaba ku ci gaba da bibiyar mu, za mu zo ne wannan tutorial akan wannan abun. Mun gode, kar ku manta dai ku yi share, sai an jima.